Can you 360 for me? No, I should know. Oh my God. He looks gentle. Yeah, he cute. And he's black. Yeah, he cute. Kina son Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na mai farin jini mai suna Makauniyar soyayya. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda muke haɗa masoya guda biyu su fara soyayya online, ko mu ba ɗaya number ɗaya su dai fara magana, sai mu ba su sati ɗaya ko biyu, sai mu zo mu tara su a nan mu ji sun fahimci juna ko ba su fahimci juna ba, sun ma juna ko ba su ma juna ba. To kamar kullun yau ma dai ga mu da wasu mutane guda biyu masoya wanda suke da niyyar fara soyayya. Gashi za mu ji sunansu daga bakinsu. Za ku iya juyowa. Ya, ku sa na tsakiya. Bari mu fara da mace. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Me sunanki? Sana Fatim. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Me sunanka? Sunana Huzaifa El Guy. Huzaifa El Guy. To, Malam Huzaifa ga Fatima. Fatima ga Huzaifa. Shine wanda kuke chat sati biyu, na san ma hotuna sun shiga tsakaninku da bidiyoyi na tura ma juna. So yanzu yau bari mu fara da namiji. Malam Huzaifa, Fati ta maka? Kwarai ma da gaske. Ke kuma Huzaifa ya miki? Ya mu. Tun da shi muka fara tambaya, ki yanzu bari mu fara tambayan ki. Me yasa Huzaifa ya miki? He looks gentle. Yeah, he cute. And he's black. Yeah, he cute. Kina son bakayen maza ke? Ina son namiji baki. To ni me yasa kike kina son na ba? No. Kai kuma Malam Huzaifa, me yasa ta maka? Me yasa kace ta maka? Duwe dama tun a waya min shirin image aka, so gaskiya ta burge ni, kuma da na ganta a zahiri sai na ga mata fi a wayan kyau sosai ma. Duwe shi smile ka gani? Yanzu za ka yi rating ɗinta 1 to 10, za ka iya bata na? Oh my God, zan bata 10 din, inda dama ma an kara mata sama da haka. To amma naga kun fita daban da sauran masoya da muka taba zuwa da sunan gurin. Naga kun sa kaya kala daya. Hakan shiri ne ko a coincidence ne ko? Normal, dama tun da muka ce za mu haɗu da kai, fine, sai na ce to bari in siya mana kaya a kamfani El Guy Collection das. Ke El Guy Collection. Wow, kayan sun yi kyau kuma. Thank you. To yanzu daga nan ko mu je yanda kwas an kwannan ko mu kira shaidu ne ko a daura aure? Zan so haka inda da dama. Ke ma if he's ready a kira? Yeah, I'm too sure. Shikenan, ba noman babanku. Ya ba noman wakilinsa. Noma yanzu gaskiya ina matukar zumuɗi ganin ta yanzu da ni. Ta yi kyau sosai. She looks so beautiful. Can you 360 for me? No, I should know. Why 360? Why? What do you want? To I like irin kin ga mata mana ita ma to. Oh my God. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, yau na dauko yan duniya wannan shirin na, amma dai most important din shine an yi match, an samu match. Muna fata wannan soyayya ta daure har ta kai ga aure. Wanda yake so ya zama next ya rubuta mana a comment section. Sai an ji mu.